Lesu TV Gombe. Baba ni ko ba zan wuce nan ba tunda na zo kofar gidan su yarinya nan dole ne ya tsaya sai na ganta dole ne ba zan wuce ba duk jama'a na ji an ce babanta mai gadi ne amma ba damuwa kawai za mu haɗe sanan nan tsaya ko mun haɗe Lesu TV al'umma yau ba sun danno ayyiriri Lesu TV sun danno Lesu TV ne Lesu TV. Bro sai yare kam. Yare an fa. Ya gajiya ne ka. Kalau fa wallahi. Na zo zan wuce ne ganka nan gudu. Wallahi zan wuce kawai na gwa sai na ce dai bari in duba yarinyar nan ko tana nan. Ko zan sami duk da ma na ji ana cewa baban ta dan kwafsi ne. Amma ni ka sani fa in ya kwafsa min ma ba abun ne hana ni kwafsa ba wani wannan. Wannan haka ne. Yawa. Dan da hadin ka ne. Ba canji yayi. Kenan ba ko wurin saka. Aha. Masu nishaɗantar rago jama'a ku taho ga Lesu TV. Ina ran samu yaron da zai aika min ya kira min yarinyar nan. Da Allah zai sa wani yaro ya bullo ta gefen nan. Ok, ni na tuna ma shi gaiso ne abin nan gun yarinyar nan fa. Bari zai yin kira ta. Yawwa. Hello? Dan mata ya ne? Ina nan fa, ina kofar gidanku fa. Ina jiran ki yanzu haka. Kina zuwa? Ok. Ina jira. Alaikum salam. Ina wuni? Ka gajiya kake? Ka ta sai an jima. Shi kenan. Kare lafiya. Salamu alaikum. Na yini? Ya gajiya. Na aiki ya kwani. Wannan fulawa an kawo min ne? To a bani mana. Da gaske. Gaskiya na gode da wannan kyauta fa. Ina gode. Wallahi ina can muna morewa na ce dai bari dai in zo kar in wuce. Dole sai na kira ki mun gaisa. To, na gode. San wallahi nan wuce duk abun da zan yi a rayuwar nan in ban ji murin ki ba na jin daɗi. Wallahi ma na ce to bari dai dole sai na ganki. Ina ce zuwan da nayi dai yayi. Yayi sosai ma. Wai a samu a wuce wajen nan. A samu a daura kawai in aka shafa fatiha ukun nan kawai ban an wuce wajen ai. Ya wajen nan. Ba ki wuce ki da gida. Malam kai waye to? Kai waye? Ubanta ne. What? Hayya na ganka ba buge. Kuma ka ce ka zo hiro wajen yata. Wallahi baba shaye-shayen nan ma a dole ne da ta kama ni. Ban gane ta kama dole ba. Wallahi baba sakamakon shiga na prison ne wallahi. What? Ne kai ka dauko kai a ce ka prison. Ka ce mun ka dan ta'adda ne. Sakamakon na batar da wani tsoho ne wallahi. What? Ban gane ka batar da wani tsoho ba. Kawai tsohon ina neman yasa ne. Kawai ya zama min katanga a tsakaninmu ni da ita. Ni kuma na ga ba zan iya jurewa ba. Kawai na ma mai wuka. Kaga wannan? Da ita na sassoka mai. Ba abin da kuma ya faru sai zuwa na prison din nan. Ka san me nake so da kai? Ina jin ka baba. Kawai yanzu ka zo ka je ka ga iyayenka ko gobe a zo na ba ka auren mu. Ni ba ni da matsala. Ba ni da matsala. Kawai ka ka samu iyayenka kawai ka ce gobe ni na ba ka kawai na ba ka yarinya. Dama ba ka da matsalan komai? Haba kai a dan arziki ne ai. To ai ni ca nake ai kai ma sai mun yi irin wancan din. Haba ai kai dan arziki ne ai. Shikenan baba. Shikenan. Na gode baba. Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV Gombe.